Aki Papa Record. Waƙar ku ce masoya, baitin ku ne masoya na gode. Waƙar ku ce masoya na ‘yan amana, da ku na shirya waƙe na ku zo mu zauna, da ni da ku masoya na akwai amana. ‘Yar manuni ce ta nuna, zan so ku zo mu zauna, da ni da ku mutacce. Allah shi ke rabo Hamisu bare na masoyi, komai wuya komai daɗi ban kyala masoyi. Kiɗa an buga waƙar ni ne nake yi, a hankali mu je de, wata da mu ne de. Zan so ku ce sa'ade, bana da abin da zan biya ku sai godiya. Gare ni kun nuna kishi wayo masoya, ba kwa so a taɓa ni Hamisu ina godiya. Allah ya bar zumunci, ya kore dukkan kunci, ya bar farin ciki. Ku mini uzuri in ku kira ni ban daga ba, akwai aiki akwai sallah zan so ku duba.